Kina ina? Ki fito da Allah yake ta kwance ke kadai a daki. Anya wani bai shigo ba kuwa? Alhaji zai shigo. Sai naga kina ta daure kwance ke kadai a cikin daki. Ko wani kika boye ni? Ha ba Alhaji wa zan boye. To kin san dai yadda mutum ya aure a Lagos. Sai kana bi kana kewaya kuma. Ba ma dai wannan ba. Ina yarinyar nan take? Ta fita sai da nace maka kar ta fita. Alhaji sai da nace ka sa ta a makaranta ka ce min a'a. Ai kaji. Ina ruwanki da a sa ta a makaranta. Rayuwarmu da muke ta Lagos daban da ta Kano. Saboda haya ta kawo Kano sai ki ki ce lalle sai ta yi rayuwar Kano a nan? Amma nan a nan ɗaya Kano ake ko Alhaji? Batta ta shakata. Wanda ta zagaya ta dan samu abin da ta samu mana mu ma mu samu. Kina ganin garin nan fa ko zakka ba sa yi. Alhaji kenan. To me amfanin ka idan ba ta yi ta samu mana ba yunwa ake so ta kashe mu. Sannu? Yawa gida. Au. Wallahi na da ci kudaje ka ebo. Zi tana nan? Zi kuma. Wace ce zi kuma? Ban sani ba Alhaji. Kai babu zi ana. Mu ma baki ne. Zi fa nan ne ya kuranto mun nan ne gidan su zi. Zainab. Au. Haji shashasha. Ka ce Zainabu. Wallahi Zainabu nake. Allah sarki. A ba dai wani abu te ba ko? A ba na abu te ba. To nan ne. Masha Allah. Nan ne kaga ɗakin ta can. Zaka ji kayan kiɗa, kayan suwaga duk tana ciki irin kayayyakin ka. Ai yarinyar jaruma ce ina gaya maka. Wallahi yanzu a gidajen wasan mu nan gidan gala. Yarinyar tana da fans. Yanzu yarinyar ba ta zuwa gidan wasa. Ta bar mu a cikin dimuwa ina gaya maka. Kullum kowa da ya zo jaruma zi ake nema. To shine akuran tumun nan ne gidansa nace to bari an zo interesting din ta mai da ita gidan wasa. Saboda yarinyar tana kawo mana alheri, tana da farin jini. Tana da farin jini sosai yarinya. Kawai ka zo ka same ni sakakaka. Ba iya magana ba ku haka ake zuwa a ce an bude. Na manya. Allah zarki. Nan ne wallahi. Ke da ko tabarma. Ya kamata a ce an zauna an yi jawabi. Ka ce gidan galan nan ya yake da suna. Wallahi sanya olu. Yarinya akwai farin jini. Akwai farin jini kuma yarinya tana daukar rawa yanda ya kamata. Dakata ka. Wannan kin ga yanzu kika gama hasada ga abin da hasada ta kai mata. Yarinya ai tana. Amma ki ce zaki hasada wallahi a tsaye zaki kare. To yi abin kar ta kai ki. Ba komai. Za ta dawo insha Allah. To godiya nake. Ku rinka samun zafaffen waka. Na. Ni kaina ba daban kar ai min wala da an zo kuka saka mana kerewa din nan da yake ka sa a Lagos mun yayin ta billahi lazi ba damuwa ai yarinya abin a jinin ta yake Allah a jinin ta yake kai kana gani ka san yanayin emotion din yarinya zaka san cewar wani a wannan dinta ma dan dana ba dan kan bude ma aiki ba a gidan galan na same ai gidan gala muka samu masha Allah yarinya ta biyo hali ba damuwa ba damuwa amma kuma a rinka aski bana wallahi ka ban tsoro wallahi a fara dan wannan dinta kuma sai a dan gangaro kai kamata yake aski ba komai to sai ka shigo gida ba komai zaka bullo amma ko zan bullo to masha Allah zan bullo ka shigo wallahi na kin ga ina ga yadda aka yi an harbe ya ina ga tsohon robali ne in san garin na an ce ka ga limami hima fa aiki yake yanzu Alhaji ka karba kuɗin ka san shi kuɗi sai an san mutum ake ansa kawai ya zo neman zi ya baka kuɗi haba Alhaji ni duk ba wannan ba dalibo mun abinci kawai in ba ga tana zizi sandanki ya gida lafiya lau daga ina wallahi babu daga can gidan nake Allah ya gari ya gida wannan wanka kin yi kyau ashe yasa baba na ga mutane sai hada hanya suke da na tafi to wannan ni kai ran ban gane ki ba yake hade mun hanya wallahi haka yake baba ke ba fa na son bakin ciki ba ki rabu da ni yarinyar nan ba ki mata addu'a ba kawai ki alita yanzu nan oganku na yan casu ko wallahi ya shigo wallahi ya ce kin daina zuwa gidan wasan yana neman wargatsewa ai baba wannan mai gidan wasa kamar ana hauka za a je a rinka tara mai kuɗi ne ba zai biya mutane yakin siyan da ya kamata ba kuɗin da ake bani da to an rage bani kuma ni ce kasuwar gidan Allah zizi to ko ni zan ke zuwa mana iba wallahi Alhaji galan zaka fara gaskiya baba ka dinga matan nan ta ka faɗa ta fiye sa ido rabu da ita sora igiya ta ɗaya ta rage wallahi ke ki bi ɗayan na a hankali wallahi
yi wallahi sai hasada ka mata yawa zizi. Baba. Abin da nake so da ki samu ki kallo kayan zamani, wallahi ki samu telolin zamani su daina miki kayan nan overtaking. ai baba yanzu riga da wando zan dinga sawa. Ko baki samu wandon ba ma dai rigar ta samu mai kyau. Kawai ki wuce. Telan ai tsoho ne dai na bashi dinki zan. Wallahi Ko ina kana gani sako sakwa? wallahi na ga kin daura kugun. Ko kin samu juna biyu ne na ga kin hami. Alhaji aure ne da ita? To mu a Lagos abun kunya ne? Wallahi ba abun kunya bane. Abun kunya ne mu a Lagos? Wallahi ba. Wallahi hemba waji Sharif shi wallahi. Wallahi ce ga yana kiwata ya zama producer. Wallahi haka yake. Hanyoyin Allah da yawa ai. Wallahi. Yawwa ce ka ciki. To baba. Wannan wayoyin ko kin aro wata ne? Ai baba duka babu ta aro. Allah. To galar da nake a banza kada ka shigo ciki. Akwai labari. Allah wallahi. Sai baba. Zizi. Zizi kuma ya naga uwa jini a bayan ki Zizi. Kai.